mai kallo kana kallon rantsar da Kuliya Ali a matsayin mai cikakken iko da hukunci akan dukkan wani sha'ani da ya shafi harkar gona, musamman akan a ɓangaren wato abin a kayan gwari. Kuliya Ali za ka maimaita idan na faɗa. Ni Kuliya Ali na yi alkawari zan dawo da martaba da darajar gona da gwari a arewa. Kuma na rantse da komai da komai zan yi komai domin in tabbatar da cewa dukkan komai na gona a nan arewa ya yi daraja. Na kuma rantse zan yi kowa, zan yi komai, zan yi komai ga kowa domin wannan alkawari da na ɗauka ya cika. Babu sani, babu sabo, da kowa da kowa bai fi ƙarfin komai ba idan hukunci ya zo kashi. Da fatan Allah ya taimake ni, mutanen arewa kuma su bani haɗin kai. Amin. Madalla, muna taya ka murna.